To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Insha Allah wannan shine zan nuna muku yadda za ku register Bilinko. Idan ka shiga link din da yake kasan wannan bidiyon din. A wannan fa a gaskiya babu wani update da ya kai sa, ni da yake na riga da ma ina da shi. Amma ku ringa amfani da Chrome, gashi zan shiga Chrome nawa. Gashi na shiga Chrome. Idan na shiga Chrome yanzu, a misali ka dauka wannan sabon account ne da ka bude, ni ma da yake wannan ma sabon account na ne. To gashi zan yi log out. Kai zai iya nuna maka a misali ina zuwa. Bari in dawo in ƙara shiga. Gaskiya kar ku yi wasa da wannan damar na Bilinko din nan. Yawwa in ya bar kawo maka haka sai ka danna Najeriya, ka bar shi a Najeriya sai ka danna yes. Idan ka danna yes sai ka bar sa. Idan ya kawo ka a Hausa kawai ka mayar da shi English yafi. In kuma da ka bar shi a Hausa to duk wanda ka zaɓa. To ni dai zan bar shi a English yafi daɗin aiki. To zai nuno maka haka, gashi nan yana nuna time limited wait, referral bonus. Idan a misali in ka gayyaci mutum ya yi linkin WhatsApp, kamar yanzu a misali na tura ma ka buɗe, idan ka buɗe ka yi register. To sai in ka kwafi link naka sai ka je ka tura ma wani. A misali ya ɗauka kamar kana da waya biyu sai ka tura ma wani wata waya ko kuma wata browser da kake da wayarka. In ka tura ka je ka yi buɗe, sannan in ka buɗe a wannan browser ɗin sai ka yi ƙara yin wani sabon register. To idan ka yi wannan sabon register ɗin a wayarka, idan ka yi wannan sabon register ɗin da link naka kuma, da link naka, to idan ka ɗaura WhatsApp yayi 24 hours za su baka dala ɗaya da wannan ɗaya. Wato kusan 1000 da wani abu da su baka. Kar ku yi wasa da wannan. Sannan kuma registration bonus za su bamu dai kusan wannan ɗin dala. Gashi nan dai kuna gani. Kar ku yi wasa da wannan ba. Yawwa duka dai zan nuna muku yadda za ku yi selling referral. Yanzu a misali, yanzu dai mu je tukunna. Sai ka danna yes. Idan ka danna yes sai ka danna. Sai me za ka zo ka danna a nan gurin ne? Abu na farko sai ka zo ka danna wannan abun ne. Wannan inda aka ce login in now din nan shi za ka danna. Kar ka danna wannan. Tunda dai ba mu yi register ba, kar ka danna wannan. Yawwa yanzu mu bari mu danna shi. Login in now. To zai kawo ka nan gurin. Abu na farko nan gurin sai ka zo ka zaɓa abun da za ka yi amfani da shi. A misali za mu yi amfani da, a misali yanzu gashi sun ce email ne za mu yi amfani da shi ko phone number. Idan phone number ne za ka yi amfani da shi sai ka zo ka taɓa gurin phone. Idan kuma da email ne sai ka bar shi. To mu a gaskiya yanzu za mu yi amfani da phone number sai mu zo mu taɓa gurin phone. Kaga koriya koma gurin sa. Yanzu sai in sa number da nake so in sa. Kamar yanzu a misali 09016005365. Idan na sa number na sai yanzu ƙasa nan in sa password. A misali bari in sa password nawa. A misali za ka iya sa password, za ka iya sa, ka gani yanzu farkon sunana kenan I. To damin sunana Ibrahim. Na sa I sai yanzu haka 1 2 3 4 5 6 7. Zan iya barin sa haka. Kun kalle sa? To abu na farko kuna fahimta ko? Nan ma sai yanzu in sa I. Ya zama na iri ɗaya fa da za ka sa a gurin. 1 2 3 4 5 6 7. A kalli bidiyon ɗin da kyau da Allah saboda kar a manta komai da komai. To bancin kai wannan sai me kuma ake da bukata ka zo kai wanda yake da muhimmanci. Ka ga nan gurin? Nan? Ka ga gurin nan? Alamun ɗan wannan tick ɗin, ɗan tsakiyar nan ka taɓa shi tukunna. In baka taɓa shi ba bare ba. Yawwa in ka taɓa shi za ka ya sa maka wani alamun good a gurin. Ka gani? Success ya sa good. To me ya kamata yanzu mu zo mu yi? Yawwa wannan tutorial video, wannan bidiyon shine na gaba ke da insha Allah da ku fahimci komai da ake nufi. Sai ka zo ka danna creating account, wannan koren abu. Gashi na danna create account. Idan na danna creating account gashi nan za ka ya sa min success. Yayi kenan. Sai ka jira shi yana login. Yawwa to tunda kai kana amfani da Chrome ne, in kana amfani da Chrome zai nuno maka a can sama. Misali zai nuno maka can gurin saver. Ka je ka yi saving saboda nan gaba ko da ka manta password da ka register kana saving, in ka zo za ka yi login zai nuna maka kawai sai dai kai. To ni ba sai na yi ba gaskiya saboda wannan account ɗin kawai na nuna muku ne yadda za ku yi. To idan ya kawo ka nan ka danna yes. Suna ƙara faɗa mana ne wannan kuma da gaske ne. Yanzu a misali kai yanzu a ƙasanka yanzu dai bari ni. So sai ka danna 1000 da wani abu sai ka bar shi a Najeriya. To abu na farko da nake so ku gane. Kun gani ko? Yawwa. Abu na farko kun gani nan inviting duk mutum ɗayan ka gayyata ya cire kuɗi kuma za su baka. Nan kuma wannan daban ne. Duk mutum ɗayan ka gayyata in ya cire kuɗi za su baka naira 2200 da naira 50. To abu na farko da nake so ku gane. Kaga nan inda aka ce invite nan mu zo mu taɓa shi. Idan muka taɓa gurin da aka ce invite, to a can sama da mu kalli inda aka ce me, ga can wani guri a sama in kuka kula inda aka ce get link sai mu je mu taɓa shi a misali haka. Idan muka taɓa get link sai mu copy link. Kun ga na kwafa? Idan ka kwafa a misali ka ɗauka a yi wannan ka fita, ko kuma a misali kar ka fita ka zo WhatsApp naka a misali ai ga gurin. Idan na zo WhatsApp nawa sai na yi pasting wannan link ɗin gashi nan.
idan na paste nashi gashi nan, to kun gani ai link ɗin ya zo da wasu rubutu, to sai ka danne nan gurin iya daidai wannan ko da rubutu, ga nan da aka ce copy link sai ka kwafa. A misali in ka kwafa haka, sai ka je ka nemi wata browser ka saukar da wata Chrome, wata browser a wayarka. Idan ka saukar da wata Chrome a wayarka, yanzu misali bari in shiga wannan abun. To kun gani Microsoft ɗin nan, kowace Chrome dai su waye da waye su waye na sun duka da za ku saukar. To zan yi site, sai in yi pasting link ɗina ɗin nan, in na yi pasting na shiga shi, sai in danna in tura. To idan na tura bari ku kalli, ku jira ku gani, kun gani ko zai kawo ni nan ya ce in yi sabuwar rijista. Kun ga wannan link naka ne na gaba, sai ka bar shi, sai ka danna Nigeria, sai ka danna. Kamar yadda na faɗa muku sai ka dawo da shi English, in ma yana Hindi ne sai ka dawo da shi English. Ku dinga kula, kun ga nan ma ya ƙara nuna mana wancan abun. To wannan abun fa free ne, wannan fa na faɗa muku free ne fa. Sai ka danna yes, idan ka danna sai ka danna login in now. To kun ga da azun a can gurin na yi register da phone number, nan ma dan yi register da phone number da wata sabuwar number, amma nan da sabon abu da kai. To ni yanzu anan zan ɗauka, ku ɗauka dan yi sabuwar register. Bari in sa aiki lebo@gmail.com. Wannan fa kun gane, ku fahimce ni da kyau, ba wai dole sai asalin email naka ba. Kun gane? Ba wai dole sai asalin email naka ba. Da ka yi kirkiran email ma, yawwa ko da sunan ka ne ma da ka yi kirkiran email. Sai yanzu zan sa password, kuma ni irin wancan password ɗin dan sa 1 2 3 4 5 6 7. Yawwa wannan wai ban sa din ba, Allah na wallahi kar ku yi wasa da wannan fa. 1 2 3 4 5 6 7. To duk na yi wannan dama na faɗa muku, zo ku danna wannan alamun gashi nan na taɓa. Idan ka danna gashi ne bilinko, sai ka zo ka wannan sabo ne, ku samu ku yi amfani da shi tun kafin lokaci ya ƙure muku don kar su rage commission. Sai ka zo ka danna creating account, za ga ya sa maka success irin wancan gurin. To gashi nan yana login nan su nuna gashi na yi saving. To bari in yi saving a nan kan. To kun gani ko farko yanzu a misali ba gashi ba, farko register ma nawa da su baka, in ka yi register ma da su baka 500 farko register 500 za su baka da wani abu. Sai sa na ce kar ku yi wasa da shi. To kun gani yanzu kenan ma'ana kun ga wannan yanzu da zan duba ai da zan ban gayyaci ko mutum ɗaya ba. A misali in dawo nan, kun gani inda zan zo in gane na gayyaci mutum ko ban kalla ba, inda ka ce my level wannan wancan asalin na account na ne. Kun ga na gayyaci mutum ɗaya ko. To yanzu a misali sai in zo nan gurin ɗin ga abun da dama ake so ka yi nan, ka zo nan gurin, wannan fa shine da ka samu kuɗi shafin alamun scanning ɗin nan, wannan shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi haka, nan gurin zai nuna ka saka lambar WhatsApp naka ko. Idan ya nuna ka sa lambar WhatsApp sai ka danna phone login ɗin nan, sai ka taɓa gurin 234 ɗin nan, ka saka dai country da kake. In ba Najeriya kake ba ma dai ka sa country ƙasan da kake. Yawwa yanzu a misali zan sa lambar WhatsApp na, bari in kwafo number na WhatsApp in nuna muku yadda ake ne. Yawa bari in je in kwafo ta. Gashi dai a wannan gaskiya ma yana gani a ɗayan account na ne zan kwafo muku number ba wannan ba. Yawwa gashi nan a wannan ne zan nuna muku, zan kwafo number na. Gashi zan je in kwafo number na phone, gashi nan kwafo, sai in kwafe ta haka misali. Idan ka kwafa sai ka dawo, in kuma ka sa har ya fita. Da yake wannan da Chrome ne bare haka ba. To gashi nan dai ya dawo da ni gurin phone login din, dama na riga na kwafo number na. To ni dai daman country na, idan kuma country ka ba Najeriya bane sai ka sa country da kake. Yawwa gashi ni dai Najeriya 234, sai in yi pasting wannan number, ka cire 0 farko a number ka. Yawwa kun gani idan nayi duk wannan abun sai in zo in danna me ayin kun kula ga nan wani guri inda ka ce get link, get key din nan, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, after in ka taɓa misali ka taɓa shi, yawwa yan mu jira za ka yana search in ka kula, sannan za su turo muna da OTP a wani guri a nan gurin. Yawwa kun gani ga can wani message za su yi muka wani message a can sama, ga nan ina jijjiga message a can sama. To ka gani inda suka nuna ma copy din nan ka taɓa shi, amma ba za ka taɓa copy ba dai 77 ne za su. To sai ka je sai ka jawo labulen wayanka a misali haka. Idan ma ba su turo ma wannan message ɗin ba, idan kuma sun turo ma ko da ba su turo ma ba, in dai sun riga
ka yi wannan abun sun turo maka wani link a gurin sai ka dawo WhatsApp naka yawwa sai ka danna 3 dot ɗin nan na sama can sai ka zo ka danna link device ɗin nan wannan sai ka zo ka danna link a device. In ka danna link a device sai ka danna user mobile data sai ka bar sai ka sa tamfirin naka ko password. In wayar ka ba ta tamfirin ga nan wani guri a ƙasa za ka kalla. To a inda muke bata idan mun zo kula da kyau ba wai wannan da ka taɓa ba fa ku kula kar ka taɓa wannan. Wayyo kar ka taɓa wannan kun ga na yi cancel nasa kar ka taɓa shi. Yau kar ka taɓa wannan wanda za ka zo ka taɓa gashi nan link with phone number insert ɗin shi za ka taɓa. Yawwa in ka taɓa shi wancan 77 da suka ba mu sai mu yi paste nasu a nan kun gani yawwa 7 da fatan dai kuna fahimta gashi na sa in na sa kawai da kalle yana login in now yawwa da kalle yana login in now in da kai wannan amfanin abubuwan ku ringa amfani da WhatsApp business yafi yawwa sai mu jira da yake kun san yau kun ga shikenan fa yayi fa sai in dawo cikin nan ne inda na yi linkin din a misali haka to sai in danna continue login successful continue yayi kenan ya zan yin zo in gane wannan abun yayi alamun wani kan mutum gashi nan a nan gurin ne shi zan zo in taɓa ya ma yi fa to idan na zo gurin yawwara kawai zai kawo nan gurin free zai kawo nan gurin sai in zo in danna nan alamun wata waya inda aka ce gashi nan wata waya a nan gurin ga ta nan mai tamfirin sai ka taɓa gurin ɗin idan ka taɓa gurin ɗin haka ko sai ka jira za ka kalli kawai gashi abunka ga WhatsApp naka ya hau da komai ya hau yawwara ku fahimta da kyau kun gani yanzu yana online idan ka ringa zuwa kana duba yawwara kar ka kuɗin ka bai taru ba ka ce kai kuɗin ma ba taruwa shekara ne in dai bai hau ba da kalli ya nuna maka offline in ya sauka sannan duk wani mintuna da ya nan gurin ku ringa kula minti zai auna maka awa zai auna maka a gurin nan to masha Allah abin da muke so yanzu za mu je gurin withdraw dan hankalin ku ya fi karkata a can yawwara sannan duk yawan mutanen da ka gayyata in ka zo nan gurin my love ɗin za ka kalle su in ka shiga za ka kalli mutanen da ka gayyata a nan gurin yawwara to gashi dai yanzu dai sai ka zo guri ga nan wani guri dai inda aka ce withdraw now ɗin nan wannan shi za mu zo mu taɓa idan ka taɓa withdraw now zai kawo ka nan gurin yawa idan ya kawo ka nan gurin gashi dai abun da suke cewa suna cewa nan idan kuɗin ka kai 3,000 idan ne kuɗin ka kai 3,200 da ka cire kuɗin ka idan ya kai 3,200 kawai kana taɓa kai kawai zai fita yawara to taya yanzu bari mu je mu sa bank namu sai mu je inda aka ce add bank card nan shi za mu zo mu taɓa mu fara sa bank gashi dai nan select bank account number account holder name email account number yawara bari mu fahimtar da kwanan gurin wasu za su iya bata to kun ga inda aka ce select bank ɗin nan ka sa bankin ka duk wani banki da kake amfani da shi ka sa nan kuma sai ka saka account number ka nan kuma sai ka saka sunan ka na banki kamar yanzu a misali ka turo min kuɗi in ce sunan wadan kalla to sunan da aka saka nan gurin nan kuma sai ka zo ka saka email naka nan kuma sai ka zo ka sa phone number to insha Allah yanzu kun gani a in ɗauka yanzu kun gani sai in koma cikin wancan asalin account nawan ɗin wannan na fara yin register ba kun kalle sa ba ai da shi na fara yin register ko to na fara yin register da shi a ɗauka ko to duk 24 hours in ta yi in na koma wancan asalin account dan samu 1,000 na an aje min ita da wani abu wallahi